Jihar Malam Nasiru ‘yan Rufa'i ya yi Allah wadai da kakkausan murya wani ɗanyen aiki na halaka wasu makiyaya guda biyu a yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Dr. Awwalu Aliyu Abdullahi na sharhi a bisa al'amuran tsaro. So da yawa mutane sun aikata ayyukan ta'addanci, an kashe mutane, an kama waɗanda ake zargin sun yi kisan. So kuma sai ka tadda cewa ko dai a hannun jami'an tsaro ko kuma idan an kai su kotu bayan wani ɗan lokaci sai a gan sun dawo gari suna yawo hankalinsu a kwance, har ma sukan yi barazana da inkari ko kuma fariyar cewa ko ma me ya faru ko me suka yi ma ba abin da za a yi musu. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane idan aka samu waɗanda ke zargi da yin irin wannan kisan ko aikata laifi, sai mutane su ɗauki hukunci a hannunsu, su aiwatar musu da hukunci irin wanda su a tunaninsu shi ya fi dacewa da abin da su waɗannan ɗin suka yi. Ɗaya daga cikin shi shine ko dai a bi su da duka a kashe ko a sassare su ko ma a sa musu taya a ƙone su. Hukumomi dai a cewar Dr. Awwalu ya kamata su ɗau wasu matakai don gudun afkuwar irin wannan matsala. Wayanda ake kamawa da zargin aikata irin wannan laifin idan an kama su, to jami'an tsaro idan sun miƙa su gaban kulemanta sabon kotu kenan, in an yanke musu hukunci mutane su rika sanin cewa su wane kaza da suka yi kaza abu kaza a lokaci kaza an yanke musu hukunci, kuma a zartar da hukuncin. In an zartar, mutane a bari da yawa daga cikin su sani musamman waɗanda abun ya faru a ɓangaren su, ya zamanto sun san ga irin hukuncin da aka yanke. Wannan zai taimaka wajen hana mutane ɗaukan doka a hannunsu don yanke hukuncin da ba huruminsu ba.